Sunan ya motan alfa mai saurin kashe Hausawa. Tsaya, kai ka tsaya, anan zan soka, gashi ba ni canji na. Wane canji kake magana? Ai baka da canji, kuɗinka kenan 200. Ware daga nan. A'a mai agwagwa da buje, Murtala zan biya. Kai kakkare na mu hankali mana. Duk wannan zagayen da muka yi da kai, na ɗauko ka tun daga bakori na kawo ka nan rijiyar zaki, ka ce Murtala za ka bani? An gaya maka sato fetur ɗin muke yi? A Rado ba abin da ya dame ni da yadda kuke samun fetur, ni dai canji na za ka bani. Kai saurara ka ji, to an cinye kuɗin kai duk abin da za ka iya. Waye huhu! Wuya aina, wuya a gangaren kaci uwaka, kutuma can kai yasa, a Radon Allah yau ka taɓo ta barɓe. Sadi, anya wancan ɗan fulanin ba rigima suke da mai sahun can ba? Shi ne wallahi, zo mu je. Ɗan fulani, me yake faruwa? Canji na zai bani. To ɗan fulani banda abin ka karɓar canjin ne sai ka tukume shi, sakan masa rigarsa. A Radon Allah in kun gana shika shi ya bani canji na. Kai gabar gani kamar ana lallaɓa ka. Ba ni da mutunci, ɗan tasha ne ni cikakke. Idan ban bazar da kai ba anan ka ce shege ne ni. Yehu! In ka fasa bazar da ni Allah ya tsine maka albarka. Araman ɗan iska ni za ka ga iskanci ni da na je Lagos. Ina wannan tsinannen mai agwagwa da bujan yake? Yawwa Sadi, da fatan kun karɓa mani canji na. Wa yake ta wani canji? Kai da muka ɗauka ma ka mutu. In ji uban waye she na mutu. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.